na zo ne maka ka shedi ne akan kanwata domin kai baka da darajar da zaka kalle ta kace kana santa. Ba mu yi wa Allah laifin komai ba da zai hada mu da kai a matsayin siriki. Daga yau kar ka ƙara tare ta da maganar soyayya, idan ba haka ba kuma sai mun ɗauko ƙwaran mataki a kanka. Kai! Shi ne gatana, tun bayan mutuwar mahaifinmu, shi ne ya zama to gatanmu, yayana kenan. Ziyara aka kawo mana ne ko kuwa akwai wata matsala ne? To, kusan ziyara ce Umaira tana ɗaya daga cikin ɗaliban da aka ce su daina zuwa makarantar nan. Shi ne na zo na ji ko da yadda za a yi. Ba kai kaɗai ba ne ba. Hukumar makarantar ce ta yanke shawarar cewa duk yaron da bai biya kuɗin makaranta ba, a dakatar da shi a gida har sai lokacin da ya biya tukunna ya ci gaba da zuwa. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Mun ɗora muku cikakken shirin a tashar mu ta YouTube mai suna Rahama 24 TV.